ce ra'ayina a makamin farko. Ina gina labari domin ke, baki kisha ko zai daɗi. Hasana muna tafiya, ina yi miki taɗi mai daɗi. Baki min ba'a, kin wuce sa'a, na kyau ga ɗa'a, lalle kin taka sa'a. Cikin bacci na yi mafarki na sanki, ashe ke ma kina sona, mafarki ya zama gaske a wuta. Dan adam ajizi, kowace raina bidar kara. Mai wa'azi nasiha yake ko a ina kaji saurara. Shi dan adam iri-iri ne, wani halin sa kun gyara, wani gyaran ma baya so. Kullum zunubi ya tantara, ya Allah ka shirye mu, a lahira mu shagara. Allah sa na aure ki mai tarbiyya cikin mata.